Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo na wannan training da muke yi na YouTube for creators, ma'ana YouTube don masu samun kuɗi. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon mu na yau, insha Allahu bidiyon mu zai yi bayani ne akan yadda za ka mallaki cikakkiyar YouTube channel wacce ta cika duk sharuɗan YouTube. Da yawa daga cikin mu sukan buɗe YouTube channel ta cikin YouTube application. Suna shiga gun alamar hotonsu, za su je su danna sai su rubuta first name, su rubuta second name, shikenan a tunaninsu sun mallaki YouTube channel. Daga ƙarshe sai su fara ɗora bidiyoyi, ba za a daɗe ba sai ka ga gashi an wayi gari YouTube sun rufe channel ɗinsu ko kuma sun yi suspending ɗin channel ɗin. Ma'ana an kulle channel ɗin ko kuma an tsaida ta daga aiki. Sai ka ga suna so su dawo da ita amma sun kasa. To me yasa ba ka iya dawo da YouTube channel ɗinka idan aka rufe ta? Abin da yake faruwa muna buɗe YouTube channel ɗin ne ta hanyar da bata dace ba. Daga ƙarshe ba mu yi verifying ɗinta ba. Idan muna buƙatar mu dawo da ita ko da an rufe, to za ga an wayi gari ba mu isa mun dawo da ita ba. Saboda me? Saboda ba mu da haƙƙin dawo da ita, kamar ba tamu ba ce. Don haka hanyar da ta dace a buɗe YouTube channel da ita ce hanyar da za ka buɗe YouTube channel a ƙa'idar dokar YouTube, sannan kuma ka yi verifying ɗin channel ɗin, ka tabbatarwa da YouTube cewa wannan channel tawa ce. To ko da sun rufe ta saboda wani laifi da ka yi, sai ka ga an dawo ma da ita. Amma ba ka yi verifying ɗinta ba, asali ma YouTube ba su san wannan channel ɗinka ba ce, sai kuma aka rufe ta, to ta ya za ka dawo da ita? Duk mutumin da bai san wannan abin naka ba ne, don ya ɓata bai isa ya dawo ma da shi ba. Don haka yau ku kasance da mu a wannan bidiyo har ƙarshe don ku ga yadda ake buɗe cikakkiyar YouTube channel da kuma yadda za ka yi verifying ɗinta ta zama cikakkiyar YouTube channel ɗinka. Mu je zuwa, mun gode. Kamar yadda muka saba, gashi nan mun buɗe Google Chrome ɗin. Bayan mun buɗe Google Chrome ɗinmu za mu je mu danna wa'innan 'yan madannai guda uku. Bayan mun danna su za mu zo mu ja ƙasa, za mu je gun da aka rubuta desktop site. Ma'ana muna so mu maida operan mu tana buɗewa kamar muna buɗe ta a kwamfuta. Saboda hakan ne zai taimaka mana wajen mu iya controlling ɗin channel ɗinmu ta cikin YouTube. Bayan mun maida shi tsarin kwamfuta, za mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Bayan fuskar YouTube ɗinka ta buɗe kamar haka yadda kuke gani, kai tsaye za ka je ka ɓangaren dama a sama, za ka ga wata 'yar alama 'yar ƙarama wadda ita ce alamar email ɗinka. Idan email ɗinka da hoto a kai za ka ga alamar hoto, in kuma ba hoto za ka ɗan ga alamar kamar ɗan mutum. Kuma dai wanne kala ne, za ka je gefen dama a sama, bayan ka je za ka ga wannan alama. Bayan ka ga wannan alama za ka danna ta. Bayan ka danna ta, wannan 'yar ƙofa za ta buɗe ma 'yar ƙarama da kuke gani gashi nan ta buɗe. Bayan wannan 'yar ƙaramar ƙofa ta buɗe, kai tsaye za ka zo zaɓin farko da aka rubuta your channel. Kamar yadda kuke gani 'yar ƙaramar fuska ta bayyana, ga sunan farko da suna na biyu, first name da second name, ma'ana suna na ɗaya da suna na biyu. Kamar yadda kuka gani, kai tsaye ya sa sunana na farko da kuma sunan mahaifi. A sunan farko abin da ake so mutum ya sa a wannan wajen, ana so ka sa sunan channel. Misali idan sunan gari za ka sa, mu ɗauka Kano, za ka sa Kano a sunan farko. Idan sunan channel ɗinka sunan gari kake so ta zama. In sunan jihar ku ne za ka sa, in sunan ƙasar ku ne za ka sa, in sunanka ne za ka sa, in wani suna ne nickname naka da kake sha'awa za ka sa, duk kalar sunan da kake so za ka sa a sunan farko. A suna na biyu kuma za ka bayyana nau'in channel ɗinka. Ka dage kada channel ɗinka ta haura suna biyu. Misali idan kana so ka yi bidiyoyi da yawa kala-kala, misali ɓangaren comedy, ɓangaren editing, ɓangaren tutorial, kowane kalar bidiyo, to abin da ya fi kamata, misali mu ɗauka ni, a sunan farko zan sa Mubarak idan zan sa sunana, a suna na biyu zan sa TV. Me yasa zan sa TV? Saboda shi gidan TV gabaki ɗaya kowane kalar shiri yana yi. Don haka zan buɗe channel zan sa Mubarak TV. Yanzu zan iya kawo comedy, zan iya kawo abin da ya shafi education, zan iya kawo entertainment, zan iya kawo duk abin da nake so a channel ɗina, saboda channel ita mecece TV. To amma idan kuma mu ɗauka ni tela ne, kawai harkar ɗinki na iya, don haka zan na yi wa mutane bayani akan harkar fashion, harkar kaza waye-waye, kawai iya ɓangaren da na ɗauka kenan. Don haka zan rubuta Mubarak a sunan farko, a na biyu zan rubuta fashion. To duk wanda ya shiga channel ɗina kai tsaye ya san channel ɗina ta fashion ce. Ko kuma mu ɗauka irin mace ce za ta buɗe wannan, misali za ta rubuta Amina a sunan farko, ko kuma in ta ga dama za ta iya rubuta, misali mu ɗauki kalmomi masu daɗi da mutum yake sha'awa, misali za ta sa golden, in sunan channel ɗin tana so ta kasance golden, misali za ta sa golden. Suna na biyu kuma za ta sa nau'in channel ɗinta, misali mu ɗauka channel ɗin tana koyar tutorial ne na makeup da sauran abubuwa. A sunan farko za ta sa golden, suna na biyu sai ta sa makeup. Kaga kenan sunan channel ɗinta zai tashi golden makeup. Irin wannan.
Idan kuma namiji ne shi ma duka ma'ana duk abin da kake so ka koyar shi za ka sa a suna na biyu, ma'ana nau'in channel ɗinka. Sunan farko kuma za ka sa sunan da kake so. Da haka ni kamar yadda kuke gani zan bar sunan kamar yadda yake, channel ɗina za ta zama Mubarak Musa. Don haka bayan ka zaɓi sunan farko da ya ka zaɓi na biyu wanda ya sai ka zo nan ƙasa a ɗan gefen dama kamar yadda kuke gani gashi nan an rubuta create channel. Kawai kai tsaye sai ka danna. Bayan ka danna create channel ya gama searching, wannan ƙofa ita ce za ta bayyana. To daga wannan ƙofa ta bayyana, daga yanzu YouTube suke faɗa ma cewa ka mallaki rabin YouTube channel a hannunsu, sauran rabin da ya rage. Yanzu misali ne kamar ka buɗe YouTube channel, kamar ka siyo sabuwar mota ne, yanzu ka siyi motar, abin da ake buƙata shine yanzu a mata service ka fara hawa. Don haka duk YouTube channel ɗin da ake buɗewa tana da buƙatar a mata service kafin ka fara hawa, in ba haka ba kai tsaye daga fara aiki za ta iya lalacewa. To wane irin service ake wa YouTube channel kafin a fara amfani da ita? Shine ana verify ɗinta. Me verify yake taimakawa? YouTube za su samu cikakken ƙarfin gwiwa na cewa kai ne fa mai YouTube channel ɗin nan. Wannan sunan da ka yi amfani da shi, wannan email ɗin da ka shiga tabbas naka ne. Don haka bayan ka danna create channel, wannan ƙofa ta bayyana kamar yadda kuke gani. Gashi nan 'yan rubutu guda biyu sun bayyana a gaban sunanka. Wannan sunan da zai bayyana sunan channel ɗinka ne zai bayyana. Nan kuma ga gu na farko an rubuta customize channel, gu na biyu an rubuta YouTube Studio Beta. To kai tsaye sai ka je ka danna gun da aka rubuta YouTube Studio Beta. Bayan ka danna YouTube Studio Beta zai yi searching sai ya kawo ma wannan ƙofa kamar yadda kuke gani ko kuma wannan fuska. Sai ka zo ƙasa a ɓangaren hagu za ka ga wata 'yar alama nan kamar mutum yana gudu. Sai ka danna wannan alama. Bayan ka danna ta, wannan 'yar fuska za ta buɗe ma kamar yadda kuke gani da rubutu. Sai ka zo gefen dama a ƙasa kawai sai ka danna skip. Bayan ka danna skip zai kawo ka wannan fuska. Wannan ita ce asalin fuskar studio ta YouTube tsohuwa, kuma ta fi kyau, ta fi sauƙin aiki. Bayan ya buɗe ma wannan fuska kamar yadda kuke gani a ɓangaren hagu ga rubututtuka nan da zaɓuɓɓuka nan irin su dashboard, kala-kala abubuwa. Za ka yo ƙasa kaɗan za ka zaɓi gun da aka rubuta channel. Bayan ka zaɓi channel zai kawo ma wannan fuska kamar yadda kuke gani. A wannan fuska za ku ga wasu abubuwa nan an musu alamar green, wasu kuma a ƙasa an musu alamar ja. Ma'ana me? YouTube ɗin an bar ta ta ɗan fara wasu abubuwa, amma baka isa ka yi wasu abubuwa ba. Saboda me? Saboda har yanzu baka mata service ba, baka zuba mata mai da sauran kayan aiki ba. Don haka daga ka gama mata service komai zai dawo green, ma'ana yanzu komai za ta iya yi. Ta zama cikakkiyar YouTube channel da dukkan abin da ake a YouTube channel za ka iya yi da shi. Don haka ya za a yi ka maida ta? Kamar yadda kuke gani bayan ka danna channel wannan fuska ta buɗe, za ka ga rubutu nan ya bayyana, an rubuta sunan channel ɗinka, a ƙasa kuma an sa verify a cikin blue, an sa verify a cikin blue. To sai ka zo ka danna gun da aka sa wannan verify ɗin. Bayan ka danna wannan fuska za ta zo ma. Kamar yadda kuke gani bayan wannan fuska ta buɗe, na farko zai ce select country. Zai ce select country. A nan ana so ka zaɓi ƙasar da kake, ba wai ƙasarku ba. Misali ko ni ɗan Najeriya ne amma ina zaune a wata ƙasa, to ƙasar da nake zaune zan sa saboda wani code za a turo ma. Ka kuma yanzu ba a isa an turo ma code a layinka na Najeriya ba. Dole a layin ƙasar da kake za ka sa. Kai tsaye su za su kawo ma automatic za su kawo ma sunan ƙasar da kake. Amma ko da ba su kawo ma ba, sai ka danna gun da kake ganin sunan wannan Libyan ya bayyana. In ka danna za ka ga sunan ƙasashe duka na duniya sun bayyana ma, sai ka zaɓi ƙasar da kake. Kai tsaye ma za su kawo ma ƙasar da kake. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake, sai ka zo a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya ce min so nake a kira ni a turo min code ko kuma so nake a turo min text message. To abin da ya fi sauƙi kun sani in an kira ka wataƙil ma sautin ba za ka ji ba normal. Don haka kawai zan zaɓi gun da aka rubuta message. Kana zaɓar message gashi nan a ƙasa za ku ga wata 'yar ƙofa ta buɗe, ma'ana sun ce ka sa lambar wayar da kake so a turo ma wannan code. To kai tsaye za ka sa lambar wayar ƙasarku yanda take, babu buƙatar +234 ko kuma +227 ko plus wani abu. Kawai za ka sa lambar ƙasarku yanda take, yanda ake sa ta. Bayan ka sa lambar ƙasarku yanda take, za ka zo ka danna submit a nan. Bayan ka danna submit, wannan fuska za ta buɗe kamar yadda kuke gani. Bayan ta buɗe zai buƙaci ka sanya wasu code, wasu lambobi guda 6 ma'ana da suka turo ma. Idan ka duba wayarka, layin da ka sa, lambar layin da ka sa, idan ka duba za ka ga wani saƙo ya zo
da lambobi guda 6 daga Google. To sai ka ɗebi lambobi guda 6 da suke cikin wannan saƙon sai ka zo ka rubuta su a nan. Kamar namu ga su nan sun zo irin su 939Y sai ka zuba su, kun gani? Ga shi nan mu mun rubuta namu. Bayan ka kammala rubuta su kawai sai ka danna submit. Kana danna submit idan a kwamfuta ne zai kawo ma wannan fuska ya ce ma ga shi nan yanzu channel ɗinka ta yi verify komai normal kaza sai ka danna continue. Bayan ka danna continue wannan fuska za ta bayyana kamar yadda kuke gani ga shi nan da yana cikin blue ɗin rubutu yanzu kuma ga shi nan ya koma cikin green ɗin rubutu. An rubuta verified, yanzu an yi service ɗin channel ɗinka. Idan kuma daman a waya ma kake buɗe YouTube channel ɗinka, kai tsaye ba zai kawo ma wannan 'yar ƙaramar fuskar ta continue ba, kai tsaye nan zai kawo ma ya ce ma ai gabaki ɗaya ma channel ɗinka ta yi verify. Yanzu shikenan ka mallaki YouTube channel cikakkiya wanda ba ta da wani kowane matsala ko aibu, wanda ba fata ake ba ko wani ya yi ƙoƙarin ya karɓe ta a wajenka, kana da damar ka dawo da ita saboda ka yi verifying ɗinta, ka yi service ɗinta, ma'ana kana da license da komai nata, wanda ko da gun hukumar YouTube ka je za su san taka ce. Kuma bayan yadda muke buɗe YouTube channel a cikin YouTube application, kai tsaye za mu danna mu rubuta suna da waye shikenan mun buɗe YouTube channel mu fara ɗora mata bidiyo, wannan kuskure. Don haka yanzu dai ga shi nan mun mallaki YouTube channel cikakkiya, insha Allahu a darussukan gaba za mu ga yadda ake mata komai da sauran abubuwa makamantan haka. Wassalamu alaikum.